akwai wayansu ruwayoyi da aka rawaito daga annabi Muhammad a sallar kiyamun laili na shi manzon Allah yake yi raka'a hudu ne sa'an nan ya sallama ya yi hudu ya yi sallama wa hasatan a cikin Ramadan cewa yana yin hudu ya yi sallama wayansu malamai suka ce hudu yake yi jere ba tare da ya zamna tsakaninsu ba babu tayya a tsakaninsu kana ji da kyau yana yin raka'a hudu ne continuously yadda za ka yi biyun nan ya sake yin sujada na biyu kuma yana mikewa ne zuwa na uku haka wayansu malamai suka fassara wannan hadisi ko da yake ba na ganin hadisin haka yake ishara amma dai wayansu malamai haka suka fassara shi kuma yanzu haka wayansu haka suke tabbaka sallar tarawih ne suna yin raka'a hudu ne straight sannan tayya guda sallama guda su kuma yi hudu straight tayya guda sallama guda to yanzu dukkan wayan da suka yarda ka bi mai tarawili sallah sun ce in ka zo in irin wanga tarawili ne ba za ka bi shi ba to kai naka sallah akwai tayya ciki ko babu to shi wanda zai mike ne ya uku babu tayya hatta waɗanda suka yarda a bi tarawili ne to da wai irin wanga yake yi kan ba za ka bi shi ba to yanzu ba za ka bi shi ba za ka yi wai ka koma gefe ka yi naka to kaga maza bi mutum jiya ko tun jiya ma mu malikawa in ka zo an kare da sha ana tarawili ko ma gefe ka je ka yi me ka yi naka a farko su suna hanawa wai bai kamata ana yin sallah ku ji maganar ga da kyau bai kamata ana yin sallah kai kuma ka zo kana yin wani sallan ba to amma a wannan halin idan za a yi tarawili raka'a hudu jere to sun kyaɗe ka ka je ka yi sallan ka to a ce dama bai kamata ana yin sallah kai wani sallan ba ka'ida ne wanda yake ba ta da tushe mun lura ko wai su ganin su tun da ana wani sallah bai kamata ka zo ka create wani sallah ba yasa wanda ake yin nan ya kamata ka shiga to amma a nan gada aka ce za a yi ana yin tarawih hudu jere ba zama tsakani sai suka ce wai wannan mai lisha ba zai bi mai wanka ba domin sallar lisha dole sai ka zama saka ka yi ta iya sa'an nan ka tashi to ya za ka yi suka ce wai ka koma kai sallar ka to kaga sun karye kayi da su asali saboda shi malikawa in ka zo suka iske ana yin tarawih malikawa za ka koma gefe ne ka yi shakka abinda ka kare ka zo ka samu tarawih sai ka zo ka yi domin ainihin tarawihin kanta ai tana da matsala ko ba ka ba ita tarawihin kanta ai tana da matsala saboda manzo Allah ya bari kaulan wahida annabi ya bari sai na baka bai yi ba hanyar duniya sai na Umar ma da ya sa mutane ma ba shine liman ba yana zama shi gida da ya kayansa su wayanda dama masallaci suke kwana alin sufa su ya sa suna yi ya kuma kawo ubangi burka ya ajiye shi maimakon liman saboda shi da ya zo ya iske su suna yi shi ya ce ni'matul bid'a hazihi wanga bid'an da aka fara ta kwana ga madalla in ji sai da Umar shi kansa shi ya kirkira abin bayan manzon Allah ya kuma kira ta bid'a sai sa har gobe akwai masu ganin tarawih bid'a ne to sannan da ake gaddama a kai a yi kokar a yi shi za ka zo ka bi bayan farillanka sai sa contradiction shi yana da yawa tare da cewa bid'an ne kamar yadda Umar ya faɗan amma ba bid'an da aka ce batan ba shi ba bid'an da akwai lada saboda madalla ne alayi hal mun taba jan dogon magana cikin wannan mas'ala ba mu ni mu koma kai don shi abinda ni nake fatawa a kai ina sai kan gabana na malikanci da karfi in ka zo ana yin sallar tarawili ka koma gefe ka yi dishanka in ka kare ka jona su amma ba na ce maka in ka ɗauki ra'ayin wanda suka yadda ka bi shi ba ka yi sallah ba na faɗin haka saboda malamai ne suka faɗa kuma suna da dalili da suka yi riko a kai amma ba na ganin karfin dalilinsu domin a gaskiya sunan nafila sunan farila kuma a'immatul mazahib kakkab da maliku da shafi'i da ahmad ibn hanbal da abu hanifa ba wanda ya yarda wani mai nafila ya bi mai farila sallah babu
sai dai malaman da suka zo daga bayansu a cikin ijtihadinsu da istinbatinsu. Shi shafi'i ne ya yadda baka yi la'asar baka yi azafar ba ka zo za a yi la'asar to shi ka ji wani mai shi ku yi la'asar kana ji da kyau in kun kare ka koma ka yi azafarinka wanda ma malikawa ba su yi ba in sallah bai kai 5 ba malikawa ba za su yi ba suka ce annabi muhammad bai taba yin wani sallan gaba ya komo ya zo ya na baya ba kuma suka kafa hujja da hadisin ranar gazuwata hunain ba a yi la'asar ba a yi magaruba ba har lisha ya zo ya kama masu Allah bai sha tun da lokacin lisha ne bar mu lisha ba da ya zo sai da ya rama la'asar sannan ya yi magaruba tukuna ya yi lisha kun lura da magana to saboda shi yasa matsaloli ne in kuyi wasa muka sauran cikin shi mun ci karatu tambayar ka ya kare ko to bismillah na gaba me bi kuma game da shanin istighfari da salatin aiwa annabi salati bon ciki yafi a ce astaghfirullah ko aiwa annabi salati wani ciki yafi a wurin falala salatin annabi ya fi istighfari wurin falala amma kowane aiki ciki da inda ake yin shi don me salatin annabi ya fi yin istighfari domin salatin annabi kuma ana yafi zurbi a ciki saboda hadisin mutumin nan da ya ce ma annabi muhammad kaf aji alulaka salati masu Allah ya ce ma shi ita ko har yi batun na sa maka nisf har ya ce karshe da ya ce ya rasulullahi aji alulaka salati kullaha salati dare na tashi yanzu ban komi kai gari zai ma salati duka manzo Allah ya ce tukfa hammuk wa yughfaru zanbuk annabi ce in ko kai haka duk wani abin da ya dame ka Allah ya dauke maka sannan laifin ka duka kuma Allah ya yafe yasa mutumin da ya istighfari za a yi mai za a yafe laifin shi wanda ya salati kuma ka gani shi ma za a yafe mai laifi sannan salati na da karin maziya idan kai istighfari Allah ba zai maka istighfari ba amma in kai salati Allah zai maka salati sannan salati in ka zanna yanzu ka ce astaghfirullah malaika ba zai gaya ma annabi komai ba amma in ka zauna nan ka kai salatin annabi muhammad malaika zai je gaya ma annabi yanzu ga da cewanka Allahumma salli ala muhammadin wa sallim da an ce muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanzu malaika ya kai duk kowa da ke zaune da sunan shi da sunan kakan shi da sunan kakan shi duk an rubuta yanzu cikin farin takarda a gaban annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai sa maziyan salatin annabi maziya na salatin annabi ya fi na alfazin istighfari amma kowane wuri akwai inda yake da bukatar a yi shi duba sometimes wani karatun na nan in kun yi tambaya kuna ba ta zamanin karatunmu amma yana bukatar a fayyace shi yanzu da mutum ya doki Qur'ani yana karantawa da ya zama yana subhana rabbiyal azim wani fi to in kai rukuni fa in kai rukuni karatun Qur'ani za ka yi ko tasbihin za ka yi me yasa alalin Qur'ani ya fi yawa to komi da lokaci komi da yadda ake yi kowane abu na aikin ibada musamman na askara kowane abu da inda ake yi sai sa lokacin da nan ga abu kaza ake yi to wannan abu ya fi mutum ba zai rukuyi yana karanta kulu wallahu ahad Allahu samad cikin rukuyin shi ya fi wanda ke subhana rabbiyal azim ba a la ba zai yi ba saboda nan ganga abinda ake so kenan shi sa wannan zaka yi don haka istighfari yana daga cikin abinda Allah ya aiko dukkanin annabawa tun Nuhu hal annabi Muhammad kowane annabi bayan ibudullah ma lakum min ilahin ghayruhu in ka je gaba wa ya kawo istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi haka Nuhu ya fada haka Sala ya fada haka annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam ya fada haka Uhud ya fada haka dukkanin annabawa domin shi istighfari yana da nashi lokaci na musamman manansa mutum ya nuna gazawansa a cikin abin da aka sa shi yayi da za ka tashi tun da safe ka yi alwala ka saura daki banda sallah
da sujada da tasbihi ba kai komai ba har da dare to ana son za ka yi kwana ka ce astaghfirullah saboda wani abu kan shiga zuciyanka wanda bai kamata ba ba yadda za ka yi shekadan kwafsa to wannan kwafsa wannan yana bukatar istighfari bal istighfarin wani ma bukatar mishi istighfari Rabia tana da wuya haka ta fada istighfar na ya tabi ila istighfar mu istighfarin da muke yi da shi ma yana bukatar mishi istighfari don kana yi ne bisa kan harshen ka ba shi cikin zuciyarka ka zo kamar kana wasa kenan mutum ne yaro baban shi ya ke shi zo shi ya gaba baban da mobile yana amsa mai magana da yana chat yana ba da ansa ya ji da wani daban kuma ya komo yana baba me kace kuma ba me baba zai yi to istighfarin wayan da suke yi shi bisa kan harshe bai shiga cikin zuciyar shi to wayannan nasu istighfarin yana bukata su yi mishi istighfari to Allah ya sauke mana saboda lokacin kar ya fi haka cawa akwai tambaya kuma kuka kare yau masha Allah shi kan batun sha ne istighfarin na salati ayi ma annabi salati salati da ibrahimi na ce sana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin biyun na ko cikin kai yafi duk addu'an da yake akwai shi lafazin manzon Allah in ka samu lafazin annabi kai yafi kowane addu'a kowane zikiri in akwai lafazin manzon Allah in kai lafazin manzon Allah yafi da yake na biyu salati dogo da gajere ka sani ana kidaya harafin da time da tension da concentration wani ya yi guntu amma na shafi naka wani ya yi dogo amma ba amfani domin dogon da ya yi yana da yi ne without any concentration ba tare da kula da abin da ke fita baki shi ba tare da shuhuri salati yake yi ba da wanda ya yi gajere don guntu salati tare da full concentration yana girmama wanda yake yi salatin lokacin da yake yi kai da shi ba guda ba ne to amma mu kaddara ka yi dogo ba concentration ya yi guntu ba concentration of course ka fi shi da domin harafin da kake fita kowane harafi guda kuma ana rubutawa ka lura da kyau shi sa tsawon abin yana ba shi lada more amma ku sani babban abin da Allah ke duba shine concentration ka lokacin da kake yi shine first tukuna kamin a zo a duba waye dewa waye dogo harufan wa suka fi dawa domin alkurani ya annabi ya gaya mana cikin hadisi in ka ce alif lami alif mai lada 10 lamun nawa 10 mimun nawa 10 sai sa wani bai saura yana alif lamin zalikal kitabu la raiba fi kai ka zo ka karanta bakara da fi kalada in ka ga ya fi kalada ya fi ka wurin concentration ne kai ka doki kana yi kawai ba tare da kakula ba shi ko ya mai da hankali wurin tadabburi da fahimtar ma'ana da yin shi bisa kan tsari wurin tare Qur'ana tartila to da wannan zai fi ka to amma in yi ba kai ba yi karanta peji guda ka karanta peji uku ka fi shi wataƙila ka gane magana ya ba ne yasa batun sigan salati na yi shuwa ban taba da kun reply kun sake tambayar gaba kuwa na siya yi muku da ke shi na siya yi muku da ke shi salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ruwayoyi ingantattun shi da kansu ma ba ƙa'irar nan da muka karanta ta ma ai baka yi kogo da cikin su ba ku kariya ba ruwayoyi ingantattun ba shi dukkan wanda ke tadawula a cikin harshen mutane da littattafai da wanda ake kuka ke gasa zacin annabi gasa zacin ayar nan da muka karanta takardun ai kaga abin da akwai saboda shi ma nan salatin annabi sallallahu alaihi wasallam umarni ne Allah ya yi mana mu yi ma annabi addu'a dukkan abin da ya zama lafazin addu'a da girmamawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta ka yi lafazin annabi ya halatta ka yi na wanda ya yi gaban ka ya halatta ka kirkiri naka sahabbai sun kirkira maluma sun kirkira har gobe ana kirkira kullum ma ana kirkirar nawa kullum ai na gaya muku nawa ni nake yin abina ko ba ka nan ba na karanta littattafan ma ba laila shi ya mun karanta wannan magana ba ko ba ka ba kowane malami ya yi sabon littafi yau kaga ya kirkiri nashi salati shi ya yi abe shi kuma Allah zai bashi lada tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mawa Allah shi ne masani
ya isa kana ku bar mu karatu ministry mu bai da yawa in ka ba ka isa ba mu samu awa wurin kirki to bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين أضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك أن أقتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. yawan musulmi muna yi wa Allah godiya da ya sake dawowa da mu yau Ramadan yana da kwana 21 mun shiga layalin kadiri. Allah sa mu dace da shi. Kamin mu ci gaba da karatu muna tare da babban bako shugaba mai daraja marafan duniya ya kawo mana ziyara tun daga garin London ya halarci tafsirin nan musamman saboda wannan zama ya zo. Allah ka rufa asirin shi, Allah ka biya bukatar shi, Allah ka kara mishi daukaka, ubangiji Allah ka yassara lamarin shi. Wannan ziyara da ya zo Allah ya ba shi ladan haji da umra, ubangiji Allah ya koma da shi gida lafiya, lamarin shi duka Allah ya gyara. Abin da ya bari ya ba ta bukatar shi ya zo don Qur'ani, to Allah ya zannar da Qur'ani tare da shi a rayuwar shi duniya har kabari har ranar tashin kiyama. Wayanda suka bakwance mu a jiya daga Netherlands sun zo nan saboda karatun Qur'ani, haka suka koma gida kuma sun kawo mana alheri da yawa. Allah ya saka musu abinda suka ciyar, Allah ya ba su linkin ba linki. Baban Allah nan da yake Amerika ya yi kuma mana babban alheri, to Allah ya saka mishi. Dukkan wayanda suke yi da masu niyyar su yi da samu ba duka Allah ya san su, Allah ka biya bukatunsu. A jiya muna karatu a cikin waɗannan ayoyi na aya 51 da muka ajiye a karatu a jiya a karkashin wa iz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaka an amri rabbi afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa liz zalimin badala. Wannan aya ya ja mu kwanaki saboda shi yasa mu hakura mu je gaba, ba kawai zai sake kuma kwashe wani lokacin. Maganganun da ke da muhimmanci a ciki a jiya ina jin mun riga mun dan tattauna shi dangane da halittar iblis, kasancewar shi mala'ika ko kuma aljanni. Wannan magana jiya mun kare. Mala'iku ba su haifuwa, shi dan yana da zuriya, ko ba haka ba? Mala'iku ba su sabo, shi dan ya yi sabo. Mala'iku an halicce su da haske, shi dan an halicce shi da wuta. To waɗannan takaru da kuma nassi da Allah ya faɗi karara na cewa kana min aljanni ya kasance daga cikin aljannai kuma ya yi saba ma ubangiji bisa kan abin da muke rike da akwai da ta yi zuna wa zurriyatahu. Maganar kasancewa yana da zuri'a jiya ai mun tattauna shi. Sa'annan akwai wani malami da aka yi mishi tambaya cewa shedan yana aihuwa, sai ce wallahi bai sani ba. Daga baya sai ce Allah ya ce yana da zuri'a, sai ce to bai yiwa a yi zuri'a kuwa sai ta hanyar haihuwa. To saboda shi haka sai ya koma ya bada ansa da cewa na'am. Mun gaya mana hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya magana ta hanyar tanasub na shedan, babu nassi wadihan karara, sai dai hadisin da ya ishara cewa kada ka shiga kasuwa, ka zama farko wanda zai shiga kasuwa da kuma ƙarshen wanda zai fita, saboda lokacin da shaidan ke kwai da lokacin da yake kan kishewa kenan. To saboda shi sai wayan suna ganin shaidan kamar yadda Kurtubi ya ce yana da zuriya daga sulbin shi, tun da shi ya yi kwai ya kan kishi.
to amma na gama muku iktirari dangane da wangan kwaini shi mana nufin kwaini mai kakkashewa kuwa domin sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ce wai mutane Iraq ku shirya musu sojoji na musamman domin shi dan yayi kwai wurin ya kyankyashe saboda shi ku dauki shiri to wannan kwai da Umar yake fada yana nufin ya sa musu wasi ya sa musu rikici ya musu ainihin rudi irin nashi da suke ganin za su iya tare musulmi akan jihadi to don haka har yau zancen kwaidin nan bayan isharar cewa kwayin shaidan yake yi ko da yake ya zo cikin hadisi karara sa'an nan malumar tafsiri sun ambaci shaidan da yan uwan shi da mataimakan shi da suna na kinsu ma kamar yadda mai kurtabi ya ambace su da waziran shi duka malumar tafsiri sun yi kokarin ambato suna na kinsu abinda akwai a cikin wannan matsala ba za ka samu hadisi karara da ya ambaci suna da kyan wani mataimaki a cikin mataimaka iblis ba sai suna guda biyu kawai hadisin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda imamu muslim ya rawaito wani sahabi ya zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullahi a cikin sallah ina ta jin wasu wasi wani kamar ma ya ture ni Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shaidan ne sunan shi hanzabu in ji annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ke kokarin zuwa ya yi ma mutum waswasi a lokacin da yake sallah to ka gani a cikin hadisi mun samu sunan wani shaidan cikin shaidanai sunan shi hanzabu ko ba haka ba masha Allah sannan imamu tirmizi ya rawaice hadisi da kuma ahmad ibn hanbal hadisin utuba daga ubayyi daga annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ce shaidanin da ke zuwa yi ma mutum waswasi a lokacin alwala shi kuma sunan shi walahanu in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin sanadin hadisin akwai rauni to banda wannan sauran sunanakin da aka rika ambato duka sunanaki ne wanda yake ba su da tabbas to amma waɗannan sunanaki guda biyu sun fita a bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce maganin su idan ka fara jin su shi kenan ka ce a'udhu billahi minash shaitani rajim in ya so ka yi tofi ta gefen ka na hagu haka so uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce zai rabu da kai wannan yana daga cikin magani in mutum na yawan waswasi ya yawaita istihaza sa'annan ya yi tofi ta hannun shi na hagu har so uku domin shidanai su yan hagu ne yasa sun fi zuwa ta hagu yasa in kai istihaza sa'annan kai tofi hagu to za su nisace ka in ji annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai gaba na gaba cewa afatattai zuna hu wa zurriyatahu awliya min duni a wannan wuri mun gaya mana ayoyi na alkur'ani wanda Allah ya yi sawa ga al'umma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da mu nisanci shedan baya dacewa ga mai hankali wanda ya gwada maku kiyayya tun fil azal kuma nashi ne ya yi rance shi ya batar da kai to kuma ya zama shine masoyinka majibincin lamarinka wanda yana ce maka yi ka yi yana ce maka bari bari alhali shi ya rance la uku yannahum ajma'i ba abin da yake so illa ya sa ka cikin halaka alqur'ani ya gaya mana kisan kakanmu adamu alaihi salatu wassalam da aka ce shi dan da ya sujada ya kiya shi kuma adamu aka gaya mishi inna haza aduwwun laka wa li zawjika fala yurijannakuma min aljannati fatashqa amma by mistake da ya manta ya lose guard ya ci abin da aka hana shi nan take asiri shi to bisa kan mantuwa kenan domin alkurani ya gaya mana adamu mantuwa yayi wala kad ahidna ila adama min qablu fa nasiya inji Allah walam najid lahu azma ya ma manta ne fa amma yana ci fa badat lahu ma sawatuhuma nan take al'aurar shi suturar da aka mishi sai ya fita fili wannan ya baka ishara idan Allah yana son ka kana sabon Allah to shi kaga wani abu cikin naka na rayuwa ya saki to wannan alamar son Allah ne zuwa gare ka da ke nuna ya kamata ka gyara Abdullahi ibn Mas'ud ya ce nakan gane na sabi Allah ne wani lokaci akan doki na na zo zan haushe in ga tana bani wuya na hauta shi ta ita jana ba ta inda nake so ba to ran nan ina gane an yi wani abin da bai kamata ba yasa duk wani abin da zai same ka ta kuskure ta ɓaci rai ta girgiza nauyi biyu ne in dai kai mumini ne na kwarai
in ma jarabta don ladan ka yi girma, in ma ka taka wani wurin da bai kamata a taka ba, nan take ya kamata ka juya ka yi waiwaye ka duba ina kai kuskure jiya tsakaninka da Allah har sauro ta cije ka. Akwai wasu na gari sauro ba ta cizon su fa malam. Chama, wasu mutane sauro bai cizon su. In ka ga sauro ta cije su to jiya an yi abin da bai kamata ba. Ya bar my mistake wani magana ya shiga kunne shi da bai kamata ba. In sauro ta cije shi to sai ya koma ya nemi sani wurin Allah yaya aka yi. Ba don ya shafa off ba, Najeriya muna don magani sunan shi off. In ka shafa sauro bai cizo ka. To wani su mutane ba su shafa off ba amma sauro baya cizo su. To a waɗannan maganganu jiya mun zo mun kai gaba wahum lakum adu. Ba lafazi ne da ya kamata mu sallake shi ba, dole ya kamata mu tattauna shi. Cewa shi shaidan wani babban makiyi ne gare ka. Allah yana cewa inna shaitana lakum aduwwun fattahizuhu aduwa. قل اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الارض مستقر ومتاع الى حين يا ايها الناس كلوا مما في الارض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين ومن الانعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين يا بني لا تقصص رؤياك على اخوتك فيكيدوا لك كيدا ان الشيطان لكم عدو مبين وان الايات duka suna ba mu ishara cewa shaidan wani babban makiyi ne. Allah madauki sarki ya kiyaye mu. Sannan bi isa lizalimi na bata ko wa kuntum muttahizan mudillina adda ko tuma bisa lizalimi na badara nan muke ko. Sannan Allah ya ce bisa lizalimi na badara wannan canji da annalimai suka bar ubangiji mahalicin sama da kasa da ya musu kowane irin dangin ni'ima tun daga halittar kakansu, ya bar ma mala'iku suka mai sujada girmamawa gare shi, amma suka zo duniya suka yi wasi da Allah, suka yi riko da makiyinsu, to sun yi mummunan canji. Bisa lizalimi da badala, wato maimakon su rike Allah su rike makiyi. To wannan sakiya da aka yi ta yi muni kwarai da gaske. A alkur'ani idan ka lura duk lokacin da azzalimai suka aikata irin wannan abu, har Allah ya ambaci wannan abu mummuna ce, to makomanta shine wuta. Sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Allah ya ce ne wa ma'wahum jahannam wa bisal masir yad'u laman darruhu aqrabu min naf'i la bi'sal mawla wa la bi'sal ashir. Allah ya kiyaye mu. Sa'annan sake abu daga mai kyau zuwa ga mummuna, abin da ke kawo shi shine rashin sayuwa bisa kan umarnin Allah madaukakin sarki. Kuma duk lokacin da mutum ya yi haka to ya ɗauki hanyar bata. Don haka ayan gaba zai gaya maka wa ma kuntum muttahizan mudillina aduda. Allah yana cewa wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa as-sabil. Shi yasa badalan daga baddala shine ya canja abin. Ka lura ko yubaddilu wannan kenan. Ya zo a cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda da yawa daga cikin maluma suka ambata, wanda jiya muka gaya muku, mutumin da ya yi ƙoƙarin raba mata da miji, shaidanin da ya yi ƙoƙarin raba mata da miji a cikin aljannai, shi ake sa makarbi cewa kai ka fas. Wanda ya yi ƙoƙarin raba mata da miji, to shi ne shi da ke kawo shi ya tara shi da ya ce wannan yau shi ya yi aikin da ya fi dacewa da komai, sai a yi a bibiya mishi kambi. Allah ya kiyaye mu. To bismillah, bari mu je gaba. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. Imam Fiyaruddin Razi yana da ta'abiri a cikin tafsirin shi dangane da wannan aya. Yana cewa ku da kuka riki shaidan ya zama abin koyinku,
me yasa ka kamata su da shaidanci domin shaidan girman kai ne ya saba ma Allah yake bin umarnin annabi Adamu. Allah ya kawo wannan kisa a nan ga mai da martani wa Qurayshawa waɗanda suka nemi annabi ya kori talakawan musulmi sannan su yi imani, ba ka ba su da talakawa ba su zauna kan kujera iri guda. Allah yana ce da su wanda kuka je kuka yi nan ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard, da zai halittar sama da kasa ba ko gudan su wurin, wadal halka anfusihim, su kansu ma da za a halice su bai shawara da kowa ba. To wanda bai da tasiri cikin komai dangane da halittarka, bai da tasiri cikin komai cikin tadabburin da Allah ke yi, ruwa nawa yake baka, abinci nawa kake sha, iska nawa kake sha, me shi bai da tasiri a cikin komai dangane da wannan. In akwai hankali, wannan ne abin biyin ya so ka bar alhaliku samawati wal ardi, to ku ci ku sani in ji Allah madaukin sarki ce ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardi, ban nuna musu halittar sammai da kasa a lokacin da zan yi shi ba don ba sa nan, wala halka anfusihim, wala ma halittar kansu da kansu, sannan wa ma kuntu muttahizal mudillina aduda, ni ubangiji ban zamo mai rikon masu batarwa mataimaka ba. Al-mudillin masu batarwa, abdalal shine bata, mudillu wanda yake batarwa, ka gane ko suna ne na mai aiki. Sa'an nan adudan alugan shi ne damsi nan, kasan cikin abin da ke taimakon mutum kuwa kwanabure bawa karfi. To saboda shi larabawa suka yi amfani da karfi da cewa mataimaki, domin ba karfi jikinka ba nan wahalanka ba karami ba ne, ko da ruwa ma ya cika bokati shi an taimaka maka. Saboda shi annabi Musa yayin da ya yi addu'a ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri. Ka gani ko karfafe ne da dan uwana Haruna, sa'annan ka sa shi a cikin ainihin annabci tare da ni, wa ashriku fi amri kai nusabbihaka kasiran wa nazkuraka kasira innaka kunta bina basira. Allah ya ce ka rubuta ta sunanka ya Musa. A wayansu ayoyi da annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce قال إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي ردا يصدقني إني أخاف أن يكذبون. الله يجي سنشد عضدك بأخيك العبد أننغا سنشد عضدك بأخيك زامو كرففيك متيمكيك ددموانك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما أنتما ومن اتبعكما غالبون. wannan shine ma'anar al'adudu a luga a takaice. A nan Allah madaukaki sarki yana yin ishara cewa shi Allah ma kuntu muttahizan mudillina, waɗannan batattu ne da zan yi sama ban halartar da su ba, su kansu da zan yi su ma ba su wurin, kowa ya samu kanshi ne kawai ga cikin jama'an da ya fito. Na can mai ya sani ya zama ya fito kuma shi tafo oho, haka ya samu kanshi. Wani kuma ya samu kanshi China, wani ya samu kanshi Mongolia, wani ya samu kanshi Nigeria. Ba wanda ya san ya aka yi iyaye shi suka zama su ne kaza. To wanda bai san kanshi ba, bai san yadda aka yi kanshi ba, ta kakashi zai iya sanin na wani, balle ya zama mataimaki. To Allah ya ambaci, ku duba Qur'ani nan da kyau, ku kuma bayo afatattahizunahu wa zurriyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bisa lizalimin badala. Azzalimai ko ma ashhadtuhum halqa samawati wala khalqa anfusihim. Allah ya ce wa ma kuntum muttahizan mudillina, su wa'ancan da kuka yi riko da su shaidan
da zuri'an shi kuka mai da su auliya anna sunnan almudillina ne masu batarwa ne. Don haka kowa ya doki hanya wanda ya doki mataki ya zama da mataki ne ko ta hanyar shedanci to ya doki hanyar batarwa. Allah ka kiyaye mu. Na gaya mu da cikin karatu sai da yawa abdalal diddul hidaya. Naka ce bata shine oppositing hidaya shine shiryarwa. Mun yi shi cikin shekarar da ko karkashin wa man yahdillaha fa huwa al-muqtadi. To duk mutumin daga gaskiya ya kauce ma gaskiya ko da ba bataccen ba ne a wannan lokaci sunan shi ya bashi ya zama dole a dawo da shi kan seti ko kuma a kau gabarin shi. Don haka alkur'ani ya yi ishara da waɗansu ayoyi da fadin cewa a cikin alkur'ani mai girma famaza badul haƙƙi illa dalal. Duk abin da ya wuce bayan gaskiya to ba komai bane wani bata. Alkur'ani a wayansu wuri ya yi muna bayani da kashedi dangane da rikon waɗanda suke auliya shaitani, domin na gaya mana sura yana maganar auliya rahmani ne da kuma auliya shaitani. Waɗansu bayan Allah ne waliyan na gaskiya, waɗansu kuma auliya shaitani ne. Waliyan ne amma na shaitan. Duk wanda ya riko da su to ya yi riko da batacce, in ko kai riko da batacce karshen shi zuwa halaka. Innal ladzina kafaru wasaddu an sabilillah kad dallu dalalan ba'ida. Allazina yastahibbuna al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirah wa yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja ulaika fi dalalin mubin. Amma babban alamar gane wannan batacce shine mutumin da ya afka a cikin shirka garam-garam, wanda shirka a musulunci shi shirka ne. Wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Magana na biyu, wannan tabi'a da irin wannan muhawara ba kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fara ba. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam bai sira a hannun mushrikai ba. Ba don an cewa ni batacce shi ya zama batacce ba. Jama'a ku ji da kyau, ba don an cewa ni batacce shi yasa ya wuce ba. La kafiran Nuhu sun ce Nuhu batacce ne. Qala al-mala'u allazina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin. Kafiran Nuhu, wai kai annabi Nuhu mun ga kaman ka bace hanya. Don Allah Nuhu ya bace? To amma a lokacin suwa ke da voice garin, public wane ne, suwa ke da yawa, maganan wa ake ji, kuma duka suka taru suka ce annabi Nuhu batacce ne, amma bataccen ne ba batacce ba ne. Shi sa ya ce ya qaumi laysa bi dalalatun walakin ni rasulun min rabbil alamin. Abinda kuke danganawa da ni na batan na ko alama bai yi kama da ni ba, amma ni manzo ne daga ubangijin talikai. Me nake son gaya muku a cikin wannan zamani ya zo, kowa ya tashi sai ya duba wanda bai dace da shi ba, shi ya jefe shi da bata, ko ya jefe shi da kafirci, ko ya mai da shi mushriki, kuma a zamna bayan shi ana kabba, ana hayaniya, ana daga tuta, kuma hal a raini mutane, hal abin ya zo ya zamna zuciyarsu, har su zo su yadda da abin da kasan mutum ya yi karyan ya yi karya ya kai wani matsayin da yake ganin ba wanda zai iya gane gaskiya ne, kuma shi abin ya zama gaskiya cikin ido shi. Ku da kuka ci magani ai kun san wannan abu. Shi correct story magani shi aji, amma ran da ya je gidan magani aka ba shi rejection shi ce wai su mai racist. Alhakin karya yi, kuma abin da ke faɗi karya ne, amma ya believe yadda ya shirya story karyar nan da ya kamata a accepting shi, da haka rejecting shi, which means ai mai racist.
kana ganin annabi Musa fir'auna yana ce mishi kafiri ko fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin annabi Musa fir'auna yana ce mishi kafiri mai Musa ya ce fa'altuha izan wa ana min ad-dallin fa farradtu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Abin da nake son gaya muku ba don an ce wani batacce ya zama batacce ba, an gaya ma Nuhu alaihi salatu wassalam, bal an gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka bata shine wanda ya bar hanyar Allah na gaskiya. Kai da baka san hanyar Allah ba, ya kai ka san ya bar hanyar Allah. Kai hanyar baka sani ba, ya kai ka san shi ya bari. To cika duniya da surutu da jefa mutane bata mushrikai menene kar ya razana ku. Abin da ya kamata ku damu da shi, me ka sani game da halin wanda ake fadi. Sallan yake yi na annabi Muhammadu, asafarin shi 4, lasarin shi 4, magarban shi 3, lishan shi 4, sallan asuban shi 2, yana duban alkibla ne ko kuma ya ba alkibla baya. A Ramadan yake azumi ko dai cikin watan Rajab, hajji yake zuwa ko dai yana zuwa Rome ne, da shi za ka auna musulmi kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Sa'an nan idan aka dangana mutum da bata ko ya dangana wa kanshi bata, akan ambace shi ba a nufin ya bace da katari. Musa ya yi kuskure amma ya ambaci kanshi cikin mai wa ana min ad-dalin, ko ba haka nan ba, yace fa farradtu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Amma yace shi batacce ne amma ba hanyar Allah ya bashi ba, mistake yayi wurin raba fada ya je bulo wani mai shefa da ya mutu, wanda suratul kasisi ya gaya mana cewa falamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi al-muhsinin wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulayn yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi fastaghasahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakkazahu Musa faqada alayhi qala hadha min amali ash-shaytan innahu aduwwun karshidan mudillun mubin. Wanga abin da ya faru ga aikin shaitan ne, makiyi ne, mai batarwa ne. Shi ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli faghfara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Qala rabbi inni lima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. A wannan aiki da ya abu kuma annabi Musa alaihi salatu wassalam, da fir'auna ya ce mishi kafiri wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin, ya ce fa'altuha izan wa ana min ad-dalin. Lokacin da na bace ne, ba ya bace hanyar Allah ba, ya yi kuskure a wurin hukunci, domin wannan da ya je ya taimakan nan ai shi ne ya mushi trouble, ko ba haka nan ba. Gobe kuma faizal resistance sarahu bil amsi yastasirhu, wanda jiya ya halakun nan ya kashe wani nan, gari ya waye da ya ga Musa kuma sai ya sake kuwa ga wani kuma yana damu da annabi Musa zo ka taimaka. Musa kamar jiya ka sa trouble, yau kuma ka san da Musa ya juya ya ce innaka daga wuyi mu ya kai ba ka ji magana. To sai shi ya tsoraci kamar ko Musa zai attack shi ne, sai tona asirin Musa, ka gani ko innaka daga wuyi mu bi falamma an arada an yabcisha billazi huwa aduwwun lahu. Shi wanga na jiyan wanda aka help aka kashe wani, sai ya firge ce ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil amsi in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi wa ma turidu an takuna min al muslihin. To shi mutumin bakiti sai ya ji ashe mutumin da aka kashe jiyan nan Musa ya kashe shi, inda sirri shi to kenan. Don haka yana zaune sai wani ya zo ya bashi labari mutumin gulma kamar gari, in ba haka nan ba wajen arjulun min aksar madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka
فاخرج إني لك لمن الناصحين فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين daga nan ya gudu ya tafi Madiyana. Abin nufi Musa ya kira kai shi batacce, amma batacce ne a hanyar Allah ba batacce ne a hanyar Allah ba. To ko manzon Allah ma an taba ajiye shi Kaaba yana shekara 4 an je a yi tawafi uwar sabuwar riko na Halimatu Sadiya ta je tana tawafi ta bar shi wurin kan ta zo ba shi ya bace mata, ashe sun so suka zo suka gaya mishi wai ajiye wani burodi suna son su doke su ne fama sun kasa, sai je doko je raba musu yana yin ka yana rabu, ita kuma sun zo bata gan shi ba, hankalin ta ya tashi duk suka tada maka saye ko waje rika dalan fahada. Sai sa baka kiran kowane dalalu da wani abu da mai batacce a'a, ya bace hanya daban, ya bace hanyar Allah kuma daban, mun gane ko. To amma mudillu mai batarwa, wurin lafazin mudillun nan ku duba karatun nan da kyau. Wa ma kuntu mutahilan mudillina, ana iya batar da mutane bil makal, ana batar da su kuma bil af'al. Aikin wani yana batar da wasu, wani kuma bakin shi yake batar da su. Shaidan idan yana neman ya batar da mutane, ya zo ya duba masu sallah ne, masu ibada ne, masu kama kai ne, hal abada bai shaidan bai yadda ya shigo nan ya zo ce da Allah wa zai rake ni kulobu ko gidan giya, wa zai tanka shi cikin ku? Ba wanda zai tanka shi. Idan yana neman irinka zai ya riga ka zo a fara tafsirin nan, ya zo da riguna masu kyau irin na musulunci. In an fara sallah aka yi Allahu Akbar, in ka ga irin yadda zai kama jikin shi ya saya, sai ka san kamar kaiwa mai tsoron Allah ne. Da sannu har sai ka yadda da shi ya zama abokinka na kud da kud. In aka kare sallah ma kai kana yin nafila 2 ko to shi dan yayi shida. Ya san baka wucewa ka kai tare za ku fita ka raka shi hanyar kura. Ya fi ka yi kwana 2 shi zo ya komo irin naka. Yanzu da zo da an yi sallama sai ya fita yana jiran ka, kai kuma baka son ka ja domin yana jiran ka za ku shi. To da mawa ya rage maka ibada, da mawa imanin ka ya zo kasa, da mawa zai same ka ja ka yi wuriga ka inda yake so. Zakar ka ta ma ishe dan na so ya zo wurin ka, zai zo da sifan mashayi. Ya za a yi mashayi ya zama abokin cama? Bai possible. In ya zama mashayi wallahi ko da gidansu guda, in ba su guda ba su guda ba su suya wuta. In ya gan shi ma ko kace ma gashi ma ya ce kuyi me, isa zai zo mai ne da ladabi da biyayya da alamar tsoron Allah har ya zama abokin shi sosai, sa'an nan ya duba inda weak point shi yake, a wuri yake dokar shi je ya Allah ka kiyaye mana yi karatu je. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ويوم يقول نادوا شركائي كتنا يا كي النبي محمد كلمة يوم mun yi maganar shi da yawa, ko ka tuna ko mu kaddara shi da maganar da ya fito baya, amma wannan wurin dukkan malaman tafsiri suna cewa ka tuna ya kai annabi Muhammad. Wa yawma mai kashe, wa yawma mai ka karanta? Yawma ya kulu, ranar da zai ce, ba a faɗi ba zai ce ba, amma an san shi. Mai magana a ranar shi ne Allah madaukakin sarki. Magana ne da ake yi shafi ranar tashin kiyama, saboda ayoyin ya fito wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda bariza wa hasharnahum falam nugadir minhum ahada. Mun lura da magana, to wannan rana Allah madaukakin sarki zai ce na ku kira shuraka iya ababen tarayya nan da kuke irya cewa a duniya su ma alloli ne kamana sun cincinci bauta, ku kira su. Allah ya ce allazina za'amtum, wanda ku kuka iya cewa su ma ababen tarayya ne.
fadin cewa kun riya ya nuna karya ko kai don ba abin da ya kamata ya tarayya da Allah a cikin komai lamin karibi wala min bai fada abu a rannan kafirai za su kira gumakansu mutane ne aljannu ne duwatsu ne itace ne kudi ne mota ne don wani mota gunki shi ne wayansu mutane mota suke bauta Allah ka ji tausayi falam yastajibu lahu hal abada ba za su amsa musu ba waja'alna bainahum mawbika sa'annan muka sanya mawbika a tsakaninsu in kuka ji na yi irin wannan fasara kusan akwai magana bisa kan lafazi maluman tafsiri sun fassara mawbikan da halaka shi ne fadin abdullahi ibn abbasi wayansu malaman tafsiri sun fassara shi da alhajis shi ne za a sa shamaki tsakaninku wayansu malaman tafsiri sun ce wadin fi jahannama wani kwazuzzubin rami ne a cikin wutan jahannama wanda da shi ne ake raba a tsakaninsu wayansu malaman tafsiri sun ce mawukan wani bangare ne a cikin wuta wurin nan amai da jini da ruwan surkani shi zalla ne ya taru a wurin mai tsananin kauri kwarai da gaske wayansu malaman tafsiri sun ce mawuka za ku sa kiyayya a tsakanin su da abin da suka bauta musu a nan ga duniya wayansu malaman tafsiri sun ce za mu ajiye musu lokaci na musamman na haduwa tare da su Allah da ji allakun mau'ida shi yasa mau'ikan sun fassara shi da mau'ida wannan aya alkur'ani ya yi mana bayani ire-iren su a wurare da yawa cewa ranar tashin kiyama za a samu marhala a lokacin da aka zo aka saya filin masha yayin da mu'minai suka samu ceton annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam na aje a yi isabi don mazu Allah zuwa zai yi ya faɗi gaban Allah ya ce da shi irfa a rasak daga kanka was'al tuta ka tambaya za baka washfa tushaffa ka nemi ceto za a yi maka ceto Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga kai sai ya gaya wa Allah bukatar shi farko al'umma na biyu halitta gaba daya an gaji da sai wannan a zo a yi ceto a yi isani kowa ma ya tafi inda za shi to akwai mutanen da an daga kan wanzu Allah yana gamawa sai a kwaso su duba farko shi kofar aljanna Allah ya sa da mu a kwaso na biyu shi kofar aljanna a kwaso na uku shi kofar aljanna wannan duk wani rigimar isabi ba da mu ba Allah ya sa da mu duk wani rigimar isabi da kake jin ga duk fitinar kai kasar da ke duka ka gama komi ka gama kowa da kowa kasar da ke komai abinda ya hana ka shiga aljanna saboda bai shafi bai zo ba domin ridwan ba zai yadda ya bude ma kowa ba sai muhammadu rasulullahi shi ne kawai in ya zo idan ya kwankwasa sai a ce wane ne sai a ce muhammadu rasulullahi ya ce bika umirtu kafin a ce wani abu an riga an bude to a lokacin nan in kana zuwa za a escort mu'minai na kwarai kamar yadda ake escort barayi zuwa prison haka za a escort mu'minai na kwarai zuwa aljanna ka san shugaban kasa ma na escort su ka gane to amma su yan wuta kofar wuta yana kulle ba budewa shi sun kai bakin kofa yadda ka san kawo babban barawo prison ai ka san dama yana unlock shi an kai bakin kofa ake budewa sannan sa shi ciki to amma shugaban kasa na zuwa tun daga nisa gateman yake yi mai yake budewa to haka ake raba abin to lokacin za a zo a yi isabin nan lokacin za su ji wani irin takaici da sun shiga cikin al'ummar manzo Allah da yau watakila ko da su ne the last person da aka fi cikin ga ai da ya fi rubama ya wadda lazina kafaru
law kanu muslimin a ran nan su yi wannan gore to lokacin Allah zai musu gasi duk wanda ya bauta ma wani abu ba Allah ba a duniya to shi ma ya kira nashi in ya so a zo a taimaka wa yawma yaqulu nadu shuraka'i allazina za'amtum abinda kuka riya cewa su ababen tarayya ne tare da ni. Allah yana gaya mana wa ma nara ma'akum shufa'akum allazina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dalla ankum ma kuntum taftarun. Ga ka zo an ce kira shi ka kasa kira, ya ce ba mu ga mai ceton da ka ce duniya in an zo ya yi kaza ya yi kaza, yau ba mu ga kowa ba. Yau tsakaninku da su an yanki an dasa an raba yau mai izini yusaddaqun. Banda kiyayya da gaba da sinewa ba wani abu. Za mu zo mu karanta su duka a cikin waɗannan aya. Za ka ji wani Allah yana cewa kulul ulazina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa durri ankum wala tahwila. A wannan Allah zai ce ku kira duk wanda kuka san kamar duniya shi kuka bauta mawa. Rannan ba za su iya tunkude muku cuta komin kankantar shi, ko ba su iya canja muku place inda kuke nan wurin kenan. Kulul ulazina za'amtum min dunillah la yamlikuna miskala zarra. Gaya musu ya kai annabi Muhammad, in an kai filin kiyama a ce da su ku kira duk wani gunkin da kuka sani a duniya kun bauta mishi, ba sa mallakan ko kwayan zarra a wannan rana. Allah madaukaki sarki zai gaya mana qul allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna miskala zarratin fis samawati wala fil ardi wama lahum fihima min shirkin wama lahum minhu min zahir wala tanfa'u shafa'atu illa liman azina la. Duk wanda ke ganin akwai wani abin da zai cece shi ba aikin shi ba ba imanin shi ba, in an kai wurin sai wanda Allah ya yi izini kawai, in ba yi izini kanka ba ka ciki. Ubangijin Allah ya ji tausayi. Wakilan ushuraka akum fada'ahum falam yastajibu lahum. A wannan lokacin idan an gwaba musu zance, ku kira su mana, ba ku kuka yi da'awan ba, ku kira su mana, sai su juya kowa sai yana kira sunan gunkin shi. In obel ka bauta mawa shi za ka kira. Wani mata ya bauta mawa rayuwar shi, wani kudi, wani dutse, wani itace, wani mutum, wani aljanni, ko wanda za ka kira. Allah madaukakin sarki ya ce fada auhum falam yastajibu lahu. Sun kira su amma ba za su amsa musu ba. Wa yawma yunadihim fa yaqulu ayna shuraka'i allazina kuntum taz'umun qala allazina haqqa alayhim alqawlu rabbana ha'ula'i allazina agawaynahum kama gawayna tabarra'na ilayka ma kanu iyana ya'budun. Marhala da biyu ku kira na farko kenan ba tanka ba, har su zo su kira gumakan su ki tankawa. Marhala na uku gumakan su ma in abin ya ishe su sai su ba da reply, amma reply ba daɗi. Shi ne kalan lazina haka alaihimul qawl rabbana haula'i allazina agawaina kama gawaina tabarra'na ilayka ma kanu iyana ya'budu. Gumakan za su juya su ce ubangiji kaga waɗannan wai muka halakar da su, mun halakar da su ne kamar yadda muka halaka, amma maganin gaskiya son zuciyarsu suka bi ba mu suka bauta mawa ba. Allah ka ji tausayin ba. Zalikum Allahu lahul mulk wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min kitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir.
kaga gumakan nan ko ka kira su ba su amsa ba, in sun amsa ba su biyan bukata, in an zo lahira sun kayyata ka su ce baka bauta musu ba. Allah ya ce kun ga maganar da na gaya muku gani na fada kuma ba wanda zai gaya muku irin labarin ka, wala yunabbi'uka mislu khabir. Yasa maganar lahirar nan haka take, abinda kuke jin ga Qur'anin kenan, kuma kowa shi zai face. Don haka kowa ya saya sagin daka ya yi wa kanshi aiki, ya yi wa kanshi fada kamin ranar tashin kiyama. Wai zara allazina ashraku shuraka'ahum, mar'ala na gaba a lokacin da waɗanda suka yi shirka a duniya suka hango gumakan daga nisa, kalu rabbana haula'i shuraka'una allazina kunna nad'u min dunik. Ga gumakan duniya su muka bauta tun da muna ta magana sun kyale. Allah ya ce fa'alkau ilaihimul kaula innakum lakazibun wa alkau ila Allah yawma izni salam wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Ana gwada dusi da ka bauta mawa ko itace ko wani abin banza, ai duniya tun da kake kiran shi ya taba amsa ba. Yanzu Allah kaddara masu bautan abu yaman nan kowane suna suke kiran shi ko ƙoho, ran da zai shigo ya zo ya kira abin ci abin ya amsa. Don Allah ba zai fita da gudu ba. Don Allah ka dai je ka so wani dan gunki wani dan itace wani ka zo ka ajiye, kana yanka mai jini kana mai mata siya menene duk ka zo ka fari bukatar ka tafi, rana guda da ka zo da ka kira shi ya ce na'am. Don Allah ya za ka yi. To a nan duniya ba su ansa ba kuma ba za su ansa ba, amma kaga lahira fa'alkau ilaihimul kaula innakum lakazibun. Nan take Allah zai ba su harshe su yi magana to sai kai ya yake. Duk wanda ka yana bautan gunki wani abu ba Allah ba, wani abin duniya ke gaban shi ya shagalatar da shi yake neman samu ya kai shi zuwa ga wannan abu fa, amma ya san abin bai cancanci bauta ba ko da menene kuwa. Allah ka ji tausayin mu. Falam yastajibu lahu, ba sa karba musu. Wakila da shuraka'akum falam yastajibu lahu. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. In an kai kiyama wa hum an du'a'ihim gafilun. Duk wani bautan da ka bai shi bai ma san kai ba. Sai a zo mar'ala na gaba. Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'ahum al'azaba wa takatta'at bihim al'asbab. A lokacin ga wa'anda aka bi ga wa'anda suka bi, kowa yana ginsu kowa, suna blame ka kana blame su, suna kukukai suna ba mu bane. A lokacin duk wani soyayyen duniya da kuka kulla kuka ji dajin juna, ka bashi wani abu ya baka wani abu, to lokacin za a murna duka a yau. Abin da ke zuwa baya shine zage-zage. Allah ya kiyaye. Wa iza hushira nasu kanu lahum a'da wa kanu bi ibadatihim kafirin. Ranar da za a tattara su da mutanen da abin da suka bauta mawa a ran da makiyan juna ne. Al-akhillahu yawma izin ba'dukum li ba'di aduwwun illa al-muttaqin. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Allah ya ce kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. An tashi kiyama sun butulce, sai ka ga Allah ce rabbana inna atana sadatana wa kubara'ana fa'adalluna sabila rabbana atihim dhifayn min al'azabi wa la'anhum la'anan kabira. Allah ba mu bane lidasin mu kokari, su suka batar da mu hanya. Allah wa'anga punishing su ka dogore shi. Atihim dhifayn min al'azab, in za ka sine musu kakkai kadan wa la'anhum la'anan kabira, ka sine musu babban. Kata ma sun kyale wani aya ya ce shi su ba su reply su ce da kullum difon walakin la ta'lamun. Kowa ma dogo zai sha. Ai da aka batar da ku kuma kun batar da wani su, ba wanda zai fiye. Sai a je marhala na gaba, shi ne yanzu an gama miyagu sun ga karshe su, sai a kawo babban kwata-kwata iblis.
shi zai zo sai a kan mimbarin shi na wuta ya yi da nasu hutuban shi wanda Allah ya gaya mana afatattai zo na huwa zuri ya tabo auliya min duni a cikin wannan aya zai zo ya hutuban shi na karshe wa kana shaitanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa ahlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabli. Allah ya ce ne inna zalimina lahum azabun alim. An zo na karshe shaidan zai hau ya hutu ba ya ce jama'a Allah ya muku alkawari kuma alkawarin shi gaskiya ne, ni ma na zo na yi nawa kuma nawa ba gaskiya ba ne. wa wa'adtukum fa ahlaftukum wa man kana li alaikum min sultani, ban da wani power force a cikin zuciyanku da na yusunku dole na bar kuka bace a'a illa an da autukum, na kira ku ne ta inda so zuciyanku yake fastajabtum li kuma kuka amsa. fala talumuni wa lumu anfusakum. Yau kar wani ya ce iblis ai duniya komai ya kai shaje shi nan ne, shaidan ya shiga tsakanin su, shaidan ya ba tsakanin su, na kyale yau ban shigo. fala talumuni yau shaidan ya ran last sakon shi ma kowa da kenan, yau ban shiru la talumuni wa lumu anfusakum, ban iya taimakon ku ba ku iya taimakona, abin ma da kuka bauta mawa ni ma na kafurce ma wannan. Karshe ma ya kare ya ce ai ni na fi ku kirki, ai ni wanda aka ce mai sujada ai babba ne, malaiku ma sun yi, amma ku kuna yi madusi ne da itace da abin banza. To Allah ka sauke mana. Idan aka zo kiyama an zo karshe, wannan shine fadin Allah madaukaki sarki wa yawma yaqulu nadu shuraka'i allazina za'amtum fada'awhum falam yastajibu lahum. An kira su amma ba su amsa ba. Waje Allah bainahum mawbika, sai mu sanya mawbikan shamaki bainahum a tsakanin su. Wayansu malamai sun ce bainahum tsakanin su nan da abin da suka bauta za a sa tsakanin su. Wai sun ce al-mawbik kamar yadda muka fassara da zu shine adawa, kiyayya, yadda wani zai sine ma wannan, wannan ma ya sine ma wannan, su yi ta sine ma juna. wala an bulanan kabira inna ta'ala sadatana wa kubara ana fadar yunus sabila. Wannan yake wai shine ma'anar mawbik, shine kiyayya. Wayansu malaman tafsiri sun ce ja'alna bainahum mawbika, za mu sa wani babban shamaki bainahum tsakanin mu'minai na kwarai da kuma Allah, kamar yadda alkur'ani Allah madaukaki sarki ya yi mana ishara idan an tashi an tsaya filin mashar. Suratu yasin yana cewa wa tazul yawma ayyuhal mujrimun, kowane da ya san shi mugu ne maza ya ware ya nemi inda dare mishi, wannan wuri ba wurin sayuwan shi bane. A wani wuri alkur'ani yana cewa wa yawma taqumu sa'a yawma izin yatafarraqun. A wani wuri alkur'ani yana cewa wa yawma nashuruhum jami'an summa naqulu lil ladzina ashraku makanakum antum wa shuraka'ukum. Allah ya ce fa zayyana bainahum wa kana shuraka'uhum ma kuntum iyana ta'budun. A nan za mu differentiate tsakanin su, na kirki ya tafi wannan, na banza ya tafi wannan wuri. Allah ya dauki sarki ka kiyaye mu. Wajen Allah bainahum mawbika, mun ga mana malam mawbik da yare malamai da yawa, in ma ya zama adawa ko ya zama hallaka ko ya zama shamaki. Abin da yasa aka karkata zuwa cewa shamaki don an ce bainahum, an sa shi a tsakanin su, to ko kuma ya zama wani kwazazzugo a cikin wutan jahannama wanda amai ne da jini mai kauri suka taru wurin, shine middle tsakanin arna da abin da suka bauta mawa. Duk wanda ya bauta ma wani abu ba Allah ba,
da shi da abin da ya bauta wa wuta. innakum wa ma ta'buduna min dunillah hasab jahannam antum laha waridun. Da ku da abin da kuka bauta wa za a dunkule ku zama garbashin wuta. A wannan wurin wayansu mutane sun bauta ma bayan Allah na gari. An bauta ma Yakuzai, an bauta ma Isa. Manzo Allah ana gaya mai wannan aya sai wani arna ya ce to ai ya ce annabawa mutanen keke ne, su ne manyan lahira ya aljanna. Gashi kuma ya kawo aya ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi, ku da abin da kuka bauta mawa hasabu jahannam, wuta za ku. Sai sa da mala'iku da Isa da Uzairu duk sun je wuta, don akwai masu bautar mala'iku, akwai yan bautar Isa, akwai yan bautar Uzairu. Yana arne shi balarabe da ya faɗi wannan magana sai wani arne balarabe sai ya buga hannun shi ce wannan za ka je ka challenge shi zamna larabci ba ka ji da kyau. Saboda lugansu ne suna test feeling, suna jin testing language, wai ka ji da kyau innakum wa ma ta'buduna ba wa man ta'buduna ba. Ma abin da bai da hankali, itace sandararren abu duka shine ma, amma duk abin da ke da hankali man ne. Shi sa Isa man ne, mala'iku man ne, Uzairu man ne, bai ce innakum wa man ta'buduna ba. Ce ta kaka wannan language ya kauce mini. Kan su je gaba ba su ji komai ba shi Allah ya ce innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhum faza'ul akbar wa tatalaqahum al malaika hadha yawmukum allazi kuntum tu'adun. Wanda kuke tama cikin hankalin ku su ma sun je don an bauta musu na wa'annan sabaqat lahum minnal husna. Mu daga wurinmu ai komi ya riga ya wuce, yaddanmu ya riga ya je gaba. To har wa yau bayin Allah nagari da waliyan Allah nagari an samu wayansu wawaye shashashai halakakku batattu mashiririta da sunan wai su suke bauta. To wannan ba zai cuci wayannan bayin Allah da komai ba. Ba zai cuce su da komai ba tunda ba su saka ba su san kai ba. Kuma ba su cikin waɗanda ake magana na gumakan sam, suna cikin innal lazina sabakat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Su da wannan wahalhali ranar tashin kiyama sun yi nisa, domin shi zalunci ne don wani mashiririci ya ambaci sunan wani bawon Allah da sunan Allah shi, ko ya mai sujada ko ya mai in ka zo shi ka zagi wancan bawon Allah. Zalunci na farko shi wanda ya yi ma watakila jahili ne. Na biyu ka ilmantar da shi, in yake ji ka gaya mishi sakamakon aikin shi ranar tashin kiyama. Amma shi wancan da ya wuce shi bai san hawa ba bai san sauka ba, taban mutuncin shi to zai sa kai problem, maimakon gyaran wani shi ka fi shi halaka. Isa kar wani ya kuskura don an ambaci wani malami ko wani waliyi ko wani menene an faɗi abinda yadda yake zama sifa ne na Allah aka dangana mishi, wannan abu bai da kyau, shirka ne, bai dace da musulmi yayi ba. To amma wannan malami ba zai cutu da komai ba, domin aka ce zai ceto ai da Isa ya fi kowa cutuwa, ko ba haka ba, da Maryam ta fi kowa cutuwa, ko ba haka ba. To amma za ta cutu da wannan abu ko alama, ko alama. Kuma annabi Isa yana daga cikin aikin da zai yi idan Allah ya kaddara saukowar shi karshen duniya, zai iya kankara duk wayannan ababa da aka jefa cikin church da sunan wai shi da marici da kuma shi, duk zai rusa su baki daya. Kuma abin ba zai cuce su da komai ba, yanda ba zai cuce su ba haka ba zai cuci kowane bawa a cikin bayin Allah ba. Haza wa billahi tawfiq wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Walhamdulillahi awwalan wa akhira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Voilà. Wani bawa Allah ko sauran bai cizo shi. Ya sa su maganin
a'a ba maganin sauro ya sa ba Allah ya bi Allah ya kare shi in ka bi Allah da kwarai Allah ya kare ka suna nan da yawa ba su da iyaka da yawa